Barkanmu da wannan lokaci za mu je yau muna shirinmu na kiwon lafiya. Za mu kawo muku nau'ikan abinci kala 4 da ya kamata mu kiyaye cin su da daddare. Kiwon lafiya nau'in abinci 4 da ya kamata mu ƙaurace wa cin su da daddare domin kare ƙodar mu daga samun matsala. Ƙoda wani ɓangaren jiki ne na ɗan adam da yake da muhimmanci kuma yake taka muhimmiyar rawa a rayuwar mutum na yau da kullum. Idan ƙodar mutum ya lalace, ɓangaren jikin mutum zai mutu kuma ba zai ɗauki lokaci ba mutum shi ma zai mutu. Ƙodar mutum yana da alhakin shige da fitan abubuwa daga jikin mutum. Ƙoda yana taimakawa wajen fitar da abubuwa da jikin mutum baya buƙata. Amma akwai wasu matakan da mutum ya kamata ya ɗauka domin kare ƙodarsa daga samun matsala. Wayannan matakan sun danganta da irin abincin da ya kamata mu daina ci musamman da daddare kafin mu yi bacci. Wannan haka ne saboda abincin da ake cinsa da daddare kafin a kwanta bacci baya da wani amfani ga jikin ɗan adam illa face gajiyar da ƙoda da yake yi. Saboda haka a shirin namu na kiwon lafiya na gidan channel ɗin Sadiq So za mu kawo muku kalar abinci kala 4 da ya kamata mu daina cin su da daddare kafin mu kwanta bacci saboda ceto ƙodar mu daga samun. Soyayyen abinci yana ɗaya daga cikin abincin da ya kamata mu ƙaurace wa cinsa da daddare kafin mu kwanta bacci domin ceto ƙodar mu. Wannan yana nufin duk soyayyen abinci kamar soyayyen dankali, soyayyen plantain, soyayyen doya, ƙosai, kaza da sauransu. Idan har an soya abinci to abincin yana kasancewa da kitse a cikinta kuma wannan kitse ne mafi muni da yake kasancewa a jikin ɗan adam. Baya ga cutar da cutar ƙoda, wannan kitsen yana da alhakin kawo rashin lafiya a zuciyar ɗan adam da wasu ɓangare na ɗan adam. Na biyu, abincin gwangwani. Abincin gwangwani yana kawo nau'ukan abincin da ya kamata ɗan adam ya ƙaurace wa cin su da daddare kafin ya kwanta bacci. Wayannan wasu nau'ukan abinci ne da ya kamata kar a ci su da daddare musamman kafin a kwanta bacci domin suna ɗauke da chemical wanda ba shi da kyau ga lafiyar ƙodar mutum. Da fatan masu kallon mu za mu ƙaurace wa abincin gwangwani musamman kafin mu kwanta bacci saboda illar da yake da shi ga lafiyar ƙodar mu. Na uku, kayan kwaɗayi. Waɗannan nau'ikan abincin su ne abubuwa kamar su fulawa, biskit, cincin, meat pie, bun, burger da sauransu. Wannan abincin su ne suke takura wa ƙoda fiye da tunanin mutum musamman idan har aka ci su kafin a kwanta bacci. Da fatan dai masu kallon mu za mu ƙaurace wa cin waɗannan abubuwan kafin mu kwanta bacci musamman ma a wannan lokacin da wasu sun ɗauki cin abincin kwaɗayi a kan abinci. Ya kamata mu dubi lafiyar jikin mu kuma mu ƙaurace wa irin waɗannan abubuwan. Yawancin mutane suna ganin cin daɗin kwaɗayi burgewa ne, a'a to suna da lafiya ga jikinmu, ya kamata ku fahimta domin kare lafiyar ku. Na huɗu kuma na ƙarshe shine barasa ko giya. Ko addinin musulunci ma haramun ne shan barasa ko giya. Duk da cewa wannan ba abinci bane, giya ko barasa wannan ba abinci bane, amma ya zama dole mutum ya guji shan su da daddare. Shi barasa yana da matuƙar illa da ƙodar mu kuma yana kai mutum ga mutuwa idan mutum bai guje masa ba. Yana da illa sosai ga lafiyar jikin ɗan adam. Shawara ga masoyanmu masu kallon mu, wannan tashar tamu ta Sadiq So, da Allah a kasance da ko da yaushe ana cin abinci masu amfani da inganci ga lafiyar jikinmu kuma mu guje wa nau'ukan abincin da suke da illa ga lafiyar jikinmu. Ina kuma fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya a mu. Ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan sana'in tamu. Muna tare da ku kasance tare da mu da yarda Allah.